ina ga ma ai tunda na zo birni insha Allah ai sai na yi fim ai sai na zo ga ni ga momi gomban ga ma dole ne wallahi sai na zo ga mu ga Aisha ko irin ni ba ha Hadiya ta zo bai zama assalamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum kai ya kai yalla bai ne fa yalla bai wallahi daga kauye nake rawo ne ba san wannan hoto ya ayyuka kuma sai ku shiga kai da farko assalamu alaikum yalla bai salamu alaikum abuwa muke ba abuwa muke duk ba ma wannan ba mun zo muna hoto kun zo kuna surutu ba ku tsoron murya ku ta shigo cikin hoton da muke ayi hakuri wallahi daga kauye muke da farko dai suna na baban ku cika wannan kuma suna ilu na ilu sannu wannan saboda dai za su da fito akwai bukatar da ta kawo mu ne yalla bai Allah aiki mu ta fita a taimaka mana da Allah dan Allah a ce yalla bai yalla bai ai tunda na gano ka nace wallahi da gani wannan kamar Aminu Sera wannan haka yake kawai yayi dan kwambo ko na godi yake na godi shine kun da kun takura wa kai da dan Allah ku taimake wallahi so muke so a dan Allah wallahi shi wannan tunkiyar maman ya dauko tunke kaka na ne ni ko jimi na da dinga ciwatawa dan Allah ku taimake har in tiyoyin dawo yi ma na dan Allah ku taimake da kuna so ku shiga fim insha Allah muna son mu shiga fim to akwai wasu tsarika da ake yi to ka gane ina gane yanzu kai a ƙauye waye san ka wata sani ni da nake duk karkaran mu ba wanda bai san ni ba kai kuma fa ai ni ba fuska da kake gani mai gari ma san da zama da aboki na ne duk inda muke tare muke zuwa mai gari ya san da ya ƙauye mu wallahi yanzu da zamu tawo ma sai da suka hada mana kuɗin mota abin ba samu hanya za ku je ku kawo mana kuɗi ku sai da gonaki a gida kai da sai da gidan baban ku na ƙauye to ba sai da gidan baban zan kware ko zan sai da gida za har a gama kuwa kar ku ba wanda za mu gama ba wanda zai kai shiru da bakin ba damuwa ba ran suka wallahi ilu za mu buɗe muku sabon aiki director yana magana za mu buɗe muku sabon aiki mai suna an cici gara ba wani cika jarumin shi kuma shine mutum jarumin irin babban Oh my god. Oh my god.